Za ku saurari waka daga bakin Abubakar SB Samama mai ɗaukar nauyi kuma ta mashillo. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu da lambar waya kamar haka 091 356 5015. A sha sauraro lafiya yamma. Da amarya kuma da angonta za su je don su raya sunna. Sadiya ai gurin ibada ne zaki zai turki daina kuka. Mustafa yanzu ya zamo ango naki ne kyale masu zariya. Mustafa turiki amana ce ba gudu babu ja da baya. Da amarya kuma da angonta za su je da su raya sunna. Sadiya ai gurin ibada ne zaki zai turki daina kuka. Mustafa yanzu ya zamo ango naki ne kyale masu zariya. Mustafa turiki amana ce ba gudu babu ja da baya. Bismillah gwani tabaraka Allah kai zan saka a farko. Kai kaɗai yake da ɗan basira alkairai ka saka na ɗauko. Mai yi mun kai nake ta roko Allah na sani in yi karko. Ka tsare ni da duka sharri ko aikin masu minni tarko. Rabbana ƙarƙin alaƙa ta wannan kai kake da iko. Kar na jiya mai kama da ɗan kuka da ke sanya na shi kuka. Da amarya kuma da angonta za su je da su raya sunna. Sadiya ai gurin ibada ne zaki zai turki daina kuka. Mustafa yanzu ya zamo ango naki ne kyale masu zariya. Mustafa turki amana ce ba gudu babu ja da baya. Da tsiran ka har aminci gun manzan da kace habibi. Mustafa Mahamudu haske wanda gare shi ka kauda aibi. Alihi cike sa sahabbai wanda da su muka san madubi. Wanda du ya rabauta ni dai na san da a rasulu yabbe. Rabbana karabu da kirji na san da aka sa kalbi. Kar da dai in bi masu sharri ko mai yin sha'awa ga shirka. Da amarya kuma da angonta za su je da su raya sunna. Sadiya ai gurin ibada ne zaki zai turki daina kuka. Mustafa yanzu ya zamo ango naki ne kyale masu zariya. Mustafa turki amana ce ba gudu babu ja da baya. Ni Abubakar ne SB shagali na bikin ku na zo. Yan uwa ga su har da dangi an taru ba ko ba mu kan zo. An ka ce amshe ga amana wanda ya ce zai taɓa ka murzo. Mustafa ya zamo dalili wanda ya sa na kira ka gwarzo. Kar ka ɗauki fushi da mancan bayanan karɓi wanda ya zo. Kar ka ɗauki ziga ka yi hali mai kyau wanda za ta ɗauka. Da amarya kuma da angonta za su je da su raya sunna. Sadiya ai gurin ibada ne zaki zai turki daina kuka. Mustafa yanzu ya zamo ango naki ne kyale masu zariya. Mustafa turki amana ce ba gudu babu ja da baya. Sadiya kin zamo amarya don kuwa ke yanzu kin yi aure. Hakuri ki yi Mustafa zai kula da ke damuwa ki ture. Kar ki zaɓi abin da baya so ya zamo wanda zaki more. Ya zamo kanku a haɗe ki ko da kun yi faɗa ko dare. Ba fata ne ni nake kan wannan ba shi zama na tare. Zo mu zauna ne zo mu saba dangi na hakuri ku ɗauka. Da amarya kuma da angonta za su je
masu zariya. Mustafa to rike amana ce ba gudu babu ja da baya. Sadiya kirkire na kalmar mijinki kin jiki mai biyayya. Kin ga dai gwargwado da shaida akan ki an san kina da kunya. Shawara in kin je ki dan zaɓo mai kyau kyale masu karya. Hankali tarbiyar ki komai zaki kar da ke bar ta baya. Sai ki hangi yaman ki 'ya'yan Mustafa in kin azasa hanya. Can wurin jama'a da shi su kuna sani gunsu baki tamka. Da amarya kuma da angonta za su je da su raya sunna. Sadiya ai gurin ibada ne zaki zai fi gidai da kuka. Mustafa yanzu ya zamo ango naki ne kyale masu zariya. Mustafa to rike amana ce ba gudu babu ja da baya. Mustafa kaka yanzu nauyi ka ɗauka an kira ka ango. Sadiya ga tagunka ne za a kai gari ta ka zama bango. Ka je dai ka kula da haƙƙi aiki za kai kamar agogo. Kar ka bar ta cikin kaɗaici don kuwacin baya za ta hango. Haƙuri ya zaman ka jariri ba nan gaba za ka kirgo. Muku fatan muku ta girbe alkhairai wanda kun ka shuka. Da amarya kuma da angonta za su je da su raya sunna. Sadiya ai gurin ibada ne zaki zai fi gidai da kuka. Mustafa yanzu ya zamo ango naki ne kyale masu zariya. Mustafa to rike amana ce ba gudu babu ja da baya. Da amarya kuma da angonta za su je da su raya sunna. Sadiya ai gurin ibada ne zaki zai fi gidai da kuka. Mustafa yanzu ya zamo ango naki ne kyale masu zariya. Mustafa to rike amana ce ba gudu babu ja da baya. Ga iyaye suna ta murna, kuma ya zo yana ta murna. Isuhu ma yana ta murna, mani ga shi yana ta murna. Buba shugaba na ta murna, daga yayye suna ta murna. Nafi'u ya taho da murna, ga Habibu yana ta murna. Na Abu ma yana ta murna, Rabi'u gashi yayi murna. Promise Shehu yayi murna, ga abokai suna ta murna. Malam Nura miji ga Aisha, shi ma dai ya taya ku murna. Haliru na Fatima nasa, kun ya aure yana ta murna. Awalu na Fatima nasa, kun ya aure yana ta murna. Ga Kabir na Suwaiba nasa, kun ya aure yana ta murna. Abdullahi miji ga Hauwa, kun ya aure yana ta murna. Ridwanu a gaida kai na ruki, sun ya aure kana ta murna. Ibrahim a gaida na Farida, kun ya aure yana ta murna. Buhari mai gidan Farida, kun ya aure yana ta murna. Malam Nasir Sanko ba nasa, da yabo nasa malo nasa. Bello ya zo yana ta murna, ga Rufa'i yana ta murna. Buba ya zo yana ta murna, ga Jamilu yana ta murna. Kannan ango suna ta murna, Kasimu gayi yayi murna. Sufiyanu yana ta murna, yan biyu ga su sun yi murna. Hadda Jafar yana ta murna, ga Habibu yana ta murna. Tijjani gashi yayi murna, ga kawaye suna ta murna. Fatima gata ta yi murna, ga Shamsiyya tana ta murna. Aisha ma tana ta murna, Faidatu ta taho da murna. Rabi'atu tana ta murna,
auta ma ta taya ku murna, ga iyaye suna ta murna, Jummai ga ta tana ta murna, Marliya ma tana ta murna, ga Balkisu tana ta murna, Firdausi ta taya ku murna, Hauwa ma ta taya ku murna, ga Shafa'atu na ta murna, Balki ta zo tana ta murna, ga Shida ma tana ta murna, ga Shida ta taya ku murna, ga Amarya kuma da angonta za su je don su raya sunna. Sadiya ai gurin ibada ne zaki zai fi daina kuka. Mustafa yanzu ya zamo ango naki ne kyale masu zarya. Mustafa turike amana ce ba gudu babu ja da baya. Da amarya kuma da angonta za su je da su raya sunna. Sadiya ai gurin ibada ne zaki zai fi daina kuka. Mustafa yanzu ya zamo ango naki ne kyale masu zarya. Mustafa turike amana ce ba gudu